ashe kai ban sani ba wannan saukar ta ku ce ni kuma ka gane a jikin katin ni ban dauka shekarun jiya bace sai da naje wajen saukan nan saukan nan ta yi dadi wai na ci abinci ga lemon kwalba a saukar ni ruwan faro ma ni ka gane abin da ya burge ni sulalami da yazo to hakimin mu na kumboza Alhaji Ahmad da Ado Bayar yazo shi ma yazo Ganduje yazo ni ka san ni dan me ma wai ka dan ƙara burge ni ina wannan wajen da kake dan recording din shi to ai ni na so abinda ni na so ai ni da an maka magana in ce ka dan aje min da Allah muka haɗu ka dan tura min to kuma sai ban samu dama ka gane da aka faɗa maka sumunin nan na ma nan sak minati ka kawo shi a wani sai ha abin nan ya tafi kai da mai na wani sai kuma bayan nan wai sai an ƙara cafko maka wala tujaddilu ka kai a halin da ke ta abin da burge ni amma ni kaga inda kuma ni na so a ce da ba dan wayata ta mutu ba daidai dan gurin nan ai da Ganduje wai da yake miko maka allo to ya zo miko maka allon nan to ni har na daga waya ta haka zan dauka kawai wai sai ta mutu in ce ka wannan waya ta wayar ta ka ba caji ke shut down ta kai ai ta mun tsaya wannan wayar wai ya zai wato ka je wajen saukar kuma jama'a sun zo wai har da zobo na sha zobo to ai sauka an daga ta ai ba an daga ai sai sati biyu mai zuwa nan goma za a yi sai ga mutum kamar mai hankali shi ne babba amma idan ya shiga muku